Lokacin yanzu muka buɗe karkarfa Ramadan don aka yi ta wuli a kan lokaci ya kuli. Matan kirki suna ta shirye-shiryen da za su yi su haɗa wa samarin su Ramadan basket ke kina harin na hannuna. Kyayi, ai lokacin ki ne. Alama talauci. Zai taka rawan gari a wajen tamarin kala. Ki sani shi dai kwaɗayi mabuɗi ne na wahala. Da na sani wulaƙanci da kuma jin kunya. Kuma duk mai so ya kare kansa daga wayannan abubuwa sai ya guji son zuciya da abin hannun mutane. Amma toyayya da mara tana'a ya ba. To ke dama banda abinki yaron da ake ciyarwa a gidansu kike jira ya kawo miki Ramadan basket? Idan kuma an yi magana ki ce ke ba kya shaye-shaye. Da wanda kake